Assalamu alaikum. ‘Yan uwa a cikin wannan bidiyon zan koya muku step by step yadda za ka koyi amfani da if functions a cikin Excel. If functions iya taimaka maka wajen yanke decision da kuma yanke shawara domin gano gaskiya ko kuma akasinta a cikin kowane irin sakamako da kake nema. Wataƙila na ɗalibai ne ko na kasuwanci ne domin yanke maka shawara akan ina gaskiya take ko kuma ina akasinta take. Ma'ana ina ne gaskiya ina ne kuma ƙarya a cikin sakamakon da kake nema. Abin nufi a nan gurin shine zan ba ku misali a grading system da makarantu suke amfani da shi university da sauransu. Za ka ga akwai A, akwai B, akwai C, akwai D, wataƙila akwai E. Ya danganta da grading system ɗin da makaranta take amfani da shi. Abin nufi a nan gun za a ce idan ɗalibi ya ci 70 zuwa sama ya ci A kenan. Idan ya ci 60 zuwa 69 ya ci B. Idan ya ci 50 zuwa 59 ya ci C. Idan ya ci 40 zuwa 49 ya ci D ko kuma ya ci E. Ya danganta da grading system ɗin da makaranta take amfani da shi. To, a nan gurin za ka iya amfani da if function ne domin gano hakan a cikin result ɗin ɗalibai. Wanda zan ba ku misali yanzu. Kamar yadda kuke gani a nan gun da muka sa grade, kun gani? Nan gurin grade ɗin nan idan kuka duba za ka ga wannan ya ci B, wannan ya ci D, wannan ya ci B, wannan ya ci A, wannan ya ci C da dai sauransu idan kuka duba har zuwa ƙasa. To, ya za a yi in yi amfani da result ɗin nan na ɗalibai domin in gano cewa wannan A ya ci ko B ya ci? Ma'ana kun ga dai lambobi ne ga su nan gaba ɗayansu ko? To, amma ina so in mai da su A da B da C ɗin nan da sauransu. To, ya za a yi? Zan yi amfani da if functions ne a cikin Excel domin na gano haka. Ba wai iya nan kaɗai if function yake aiki ba. Za ka iya gano gaskiya ko akasinta. Kana so ka tattara bayanai na wasu mutane sai kake so ka gano wane ne ya cika ƙa'ida, waye bai cika ba. To, shi ne kawai abin da za ka yi amfani da if functions wajen gano irin waɗannan abubuwan a cikin Excel. Ok, yanzu za mu fara rubuta formula ɗinmu. Na san a matsayinka na wanda ka fara bibiyan mu a wannan tasha tamu, mun yi abubuwa da yawa da suka shafi Excel tun daga kan basic Excel ɗin nan na muku yanda ake amfani da ita da sauransu, yanda dashboard wannan fuskanta yake aiki da komai dai bayani na muku filla filla a videos ɗinmu na baya yanda ake amfani da Excel. Ok, so yanzu za mu yi amfani da result ɗin ɗalibai na geography ne. Muna so mu gano a geography ɗin nan kowane ɗalibi me ya ci, A ya ci ko B ya ci ko C ya ci. Result ɗin ɗalibai muna da shi guda 19. Mutum 19 ne muke da shi a result ɗin nan. To, a cikin ɗalibai 19 nan muna so mu gane wane A ya ci ko B ya ci ko C ya ci ko D ya ci ko ma faɗuwa ya yi. To, duk za mu yi amfani da if function domin mu gano wannan kamar yadda kuke gani. Ok, kamar yadda kuka saba duk lokacin da za ka rubuta formula ɗinka a cikin Excel ko functions sai ka fara da wannan ɗinka. Sai ka fara sa equal sign ɗinka. Equal sign shine yake tabbatar da cewa za ka rubuta formula. Sai ka zo ka rubuta it equals to. To, tunda zan yi amfani da if function sai ka zo ka sa if. Za ta fito maka ga ta nan sai ka sa if. To, yanzu sai mu sa logical test ɗinmu tana ba mu direction cewa logical test. Me logical test ɗinmu? Ai za mu yi amfani da geography ne ko? Result ɗin ɗalibi na geography muke so mu gano A ya ci ko B. To, sai mu ce geography ɗin nan. Sai mu ce shi ne H2 kenan ko? Kun ga geography tana under H ne. A column na H kenan ko? Amma kuma row 2 shi ne abin da yake ciki. Ok, kamar na muku bayanin wannan abubuwan a baya. Ok, to sai mu ce if H2 ma'ana if result ɗin ɗalibi na geography sai mu ce is greater. Sai mu zo mu sa ga ta nan wannan ita ce greater. Ka haddace ta wannan ita ce greater. Ko kuma sai mu ce greater ko kuma equals to. Sai mu ce is greater ko kuma equals to. Ma'ana idan result ɗin ɗalibi na geography ya wuce ko kuma ya kai, shi ne abin da nake nufi a nan gurin. Shi ne abin da nake faɗa a Excel. Idan result ɗin ɗalibi na geography ya wuce ko kuma ya kai, to nawa? Sai mu ce 70. Idan ya wuce ko ya kai 70 sai mu sa comma, sai mu zo mu sa ta a cikin double quote. Wannan shi ne double quote. Sai mu ce A. Sai mu ƙara sa double quote ɗinmu. Sai mu ce A. Ma'ana idan result ɗin ɗalibi na geography ya wuce ko kuma ya kai 70, ma'ana daga 70 dai zuwa 100 abin da nake nufi ta gane kenan Excel ɗin za ta gane abinta. To, shi ne nake cewa ɗalibin ya ci A. Simple. Idan result ɗin ɗalibi na geography
ya wuce ko kuma ya kai 70, sai mu ce ta yi mana presenting wannan ɗalibin ta fitar mana da result ɗinsa a matsayin A. Abin da nake nufi kenan, sai in ƙara sa kwamata, sai in ƙara rubuta wani if ɗin, sai mu ƙara cewa sai mu ƙara cewa logical test ɗinmu shi ne dai ga shi nan da shi za mu yi ta amfani da shi geography. Idan H2 is greater, sai mu ƙara sa greater ɗinmu ko kuma equals. Duk lokacin da za ka rubuta ka rinƙa gane me za ka rubuta. Wannan abin shi za ka ta maimaitawa, kawai wajen bayanin ne za ka bambanta. Ma'ana nan na sa A kenan, a gaba kuma B zan sa. Za ku fahimta yanzu. Sai mu ce yanzu kuma if H2 is greater ko kuma equals to 60. Kun gane? Yanzu sai mu ce 60. Sai mu sa kwama, sai mu buɗe quote ɗinmu, sai mu ce B. Sai mu ƙara sa quote ɗinmu, double quote ɗinmu, sai mu ƙara sa kwama. To a nan gurin ma abin da nake nufi, na faɗa a Excel cewa idan kuma ɗalibi ya ci 60 ko zuwa 69 misali a cikin geography ɗin nan, to a mana presenting wannan ɗalibin a matsayin ya ci B. Kamar yadda muke a nan gurin muka ce idan ɗalibi ya ci 70 zuwa sama, to ya ci A. A nan kuma sai muka ce idan kuma ɗalibi 60 ya ci zuwa sama, to iya nufin cewa ya ci B ne. Ina fatan kun gane. Sai mu ƙara rubuta wata if ɗin. Ina fatan daga yanzu na san kun fara fahimtar inda if ta dosa. Sai mu ƙara rubuta logical test ɗinmu, shi ne dai wannan dai again za mu ƙara cewa H2. Idan H2 ɗinmu is greater ko kuma equals to, sai mu ce yanzu kuma 50. Idan ɗalibi ya ci 50 ko zuwa sama, misali 50 daga 50 zuwa dai 59, to sai mu sa kwama, sai mu ƙara rubuta double quote ɗinmu, sai mu ce C. Yanzu kuma C ya ci. In dai har ɗalibi 50 ya ci zuwa 59, to fa C ya samu a course ɗin nan. Sai mu ƙara cewa kwama, sai mu ƙara rubuta if, sai mu ƙara logical test ɗinmu dai again dai shi ne geography ɗinmu, sai mu ƙara cewa is greater ko kuma equals to, sai mu ce 40, sai mu ce double quote, sai mu ce ya ci E. Mu yi amfani da manjagara, tunda ita wasu suke amfani da ita, wasu kuma suna amfani da D. Ko? To okay, to sai mu ƙara sa ta a cikin double quote ɗinta ita ma, sai mu sa kwama. To yanzu mun gama rubuta formula ɗinmu. Mun ce idan result ɗin ɗalibi na geography ya wuce ko kuma ya kai 70, to ɗalibin nan ya ci A. Idan kuma result ɗin ɗalibi na geography 60 ne ko kuma zuwa sama, ya ci B. Idan kuma result ɗinsa ya wuce ya kai 50 ko zuwa 59, abin nufi a nan gurin shi wannan ɗalibin ya ci C kenan. Idan kuma muka ce ɗalibi ya wuce daga 40 zuwa 49, ɗalibin nan yana nufin ya ci E kenan, ma'ana manjagara kenan kamar yadda ake faɗa. To wannan shi ne abin da za ku gane a cikin darasinmu na wannan lokacin. Okay, ina fatan kun fahimta. To yanzu sai mu zo mu ce kuma idan kuma misali ɗalibi ya ci 30 ne ko 39 ko 40 ko 38 ko wani abu, to shi kuma ya za mu yi da shi? To a nan gurin sai mu zo mu ce shi kuma sai mu zo mu buɗe double quote ɗinmu, sai mu ce fail. Ma'ana otherwise kenan fail a nan gurin. Idan kuma ɗalibi duk bai ci waɗannan abubuwan ba, sai muka ce masa ta faɗa mana cewa wannan ɗalibin ya faɗi. Kawai ya faɗi, sai ya dawo ya sake kenan. To yanzu sai mu zo mu lissafa. Muna da if ɗinmu guda nawa ce a cikin nan gurin, domin za mu rufe su ne fa, ba mun gama ba kenan, za mu rufe su. Sai mu zo mu ce ga if 1, if 2, if 3, if 4. Ma'ana if ɗinmu guda 4 ce muka rubuta, ma'ana if function ɗinmu guda 4 muka rubuta ko, to sai mu zo mu rubuta musu bracket guda 4 a ƙarshe. Sai mu ce 1, 2, 3, 4. Yanzu kun ga mun rubuta bracket ɗinmu guda 4, that means
mun rufe kowace formula da muka rubuta mun rufe su kenan. To yanzu sai mu danna enter. To da zarar mun gama abin da za mu yi kawai a nan gurin yanzu shine kawai sai mu danna a nan gurin idan kun kula na sa comma shi yasa da farko bai mana ba. Idan na sa comma a nan gurin in na danna zai bani error kamar yadda kuke gani ya sa mun error ya ce mana you have entered too many argument for this functions ko. Okay, abin da ya faru shine na yi mistake. Idan ka yi mistake ba za ta baka daidai ba. Wannan comma ɗin ta ƙarshe ba za ka sa comma a nan gurin ba. Kawai abin da za ka sa iya wannan za ka sa. In ka sa shi a cikin double quote ɗin kawai sai ka danna bracket ɗinka ka rufe su gaba ɗaya kawai sai ka danna enter. Ya kun ga me nuna mana cewa ai ba mu cewa B ko. To yanzu bara mu yi dragging. Sai mu yi dragging formula ɗinmu zuwa ƙasa. Zuwa ƙasa haka. Shi kenan kun ga me ta bamu a nan gurin. Kun ga ta nuna mana cewa ga abin da kowane ɗalibi ya samu. Kowane ɗalibi ga abin da ya samu kuma idan muka bibiya za mu gani. Yanzu idan muka duba B ɗin nan kun ga idan muka dawo kan result ɗinsa aka ga 60 ya ci. 60 ya ci na farko kun ga don haka B ya samu. Wannan fa na biyu kuma fa me ya samu? Kun ga 49 48 ya samu don haka E ce. E ce tunda bai kai 50 ba. Nan kuma ya samu 70 don haka A ya samu kun gan shi nan na uku na uku. Na huɗu fa shi ma 70 ya samu kun gan shi nan shi ma don haka A ya ci. Kun gani? Wannan fa 60 suka samu su ma guda biyu a jere don haka ga su nan duka B biyu suka samu. Amma idan muka zo nan ga wannan ya faɗi an sa masa fail. Kun gani? To idan muka bi result ɗinsa za mu ga cewa bai kai 50 ba bai kai 40 ba kun gan shi nan 30 ya ci. 30 ya ci daidai don haka ya sa masa fail. Yayin da wancan da result ɗinsa ya koma 70 less than 70 za ku ga ya koma A. Kun gani? Yanzu ya koma A. To wannan shine a taƙaice yanda ake amfani da if functions a cikin Excel. Na san zuwa yanzu ka fahimci yadda ake amfani da if functions a cikin Excel. Sai mun haɗu a bidiyo na gaba domin ci gaba da tutorials ɗinmu akan Excel da kuma wasu abubuwa makamantan wannan. Kada ka manta da liking da subscribing na wannan tasha mai albarka. Na gode.